I hope, ina faɗin. I doubt, ina shaka. I forgot, na manta. I understand, ina fahimta. I believe, na imani. I believe you, na yarda da kai. Oh, na yarda da ke. I am sure, na tabbata. I am ready, na shirya. I am confused, na rikice. I am tired, na gaji. I am afraid, ina jin tsoro. I am calm, na hatsu. I am happy, ina farin ciki. I am worried, ina cikin damuwa. Ko na damu. I am serious, da gaske nake. I am joking, ina wasa. I am waiting, ina jira. Ina jira. I am trying, ina kokari. I am listening, ina saurara. I am watching, ina kallo. I am thinking about it, ina tunanin akai. I am done, na gama. I am busy, ina kan aiki. I am free now, ina da lokaci yanzu. I am ready to go, na shirya tafiya. I will try, zan gwada. I will wait, zan jira.